To ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 2024 rana ce da tarihi ya sake kafuwa a Najeriya, domin kuwa kusan ɗaukacin 'yan ƙasar ne suka yi fita irin ta farin ɗango, domin dai nuna damuwa da kuma gajiya da halin da suke ci gaba da kasancewa na fama da matsin rayuwa da ma tattalin arziki. Al'ummar jihohin ƙasar nan sun gudanar da zanga-zanga, duk da cewa a wasu daga cikin wuraren bata yi yadda ake fata ba. Wannan na zuwa ne bayan gargaɗin da hukumomin tsaro suka bayyana cewa akwai yiwuwar a samu ɓata gari waɗanda za su shiga cikin zanga-zangar tare da aikata abubuwan da ba su kamata ba. Ana ta fesa 'yan zanga-zangar ruwan zafi, ga ruwan zafi, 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 ruwan zafi a gidan gwamnatin jihar Kano. Ruwan zafi inda ga wani can ya zauna a ƙasa ya Wannan dai wani bidiyo ne da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke nuna yadda jami'an tsaro suka fara amfani da dabarar ruwan zafi wajen tarwatsa dubban matasan da suke kokarin shiga gidan gwamnatin jiha a kokarinsu na saduwa da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf domin dai isar da kokensu. A jihohi irin su nan Kano da Kaduna, haɗi da Jigawa da Borno har ma da Yobe, tuni suka sanar da sanya dokar hana zirga-zirga domin dai takaita barnar da ke ci gaba da zuwa a jihohin bayan da ɓata gari suka bar ɓangaren zanga-zangar tare da shiga farautar dukiyoyin al'umma da kuma na gwamnati haɗi da cinna wuta a wasu wuraren. A taron manema labarai da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar a daren ranar Alhamis ya ɗora alhakin faruwar hakan kan wasu marasa kishi da son ci gaban Kano. Sun fito cikin lumana, kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada. Dubban su daga nan suka ɗauko hanya suka tafi gidan gwamnati don su kawo gwamna takarda ta korafi wacce gwamna ya alkawarin zai tare da manyan mutane a kai shugabansa. Har suka zo gidan gwamnati babu wani tashin hankali ba komai, jami'an tsaro sun karɓe su, ana jira a sanar da gwamna ya fito a karbe su. Wajen sai aka ga ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi wajen suka taho da makamai suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su dukkaninsu da mugayen wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaron da suke gani sun sani. Suka zo nan suna zuwa kofar gidan gwamnati suka afkawa su kansu waɗanda suka fito suke zanga-zangar lumana, suka afka ma jami'an tsaro wanda nan ne jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari aka dinga zuba su tiya amma sai da aka yi artabu na awa uku suna da cikin. Daga nan sai suka fara shiga gidaje da kantina da ofisoshin gwamnati suka dinga lutun suna kwashe dukiyoyin al'umma suna kone-kone. To a gefe guda a iya cewa hannunka mai sandan da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi ya haifar da zargi ga bangaren jam'iyyar adawa ta APC, inda wani taron manema labarai da shugaban jam'iyyar na jihar Kano Abdullahi Abbas ya gabatar ya musanta hannunsu a wajen ɗaukar nauyin ɓata garin da suka lalata zanga-zangar lumanar da aka shirya yi a Kano. Haka shi ma Musa Iliyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara na nan Kano daga jam'iyyar APC, ya mayar da martani dangane da zargin da suka tsammata cewa gwamnan ya yi ne domin su. Gwamnan Kano shi ya ce a kawo masa ziyara ta zanga-zanga. Lokacin da aka rantsar da shi ya rushe masallacin idi da rushe-rushe, ya ce mutane su ɗebi ganima. To tun da ya ce a kawo zanga-zanga sun ɗauka irin wannan ganima ce. Saboda haka shi yake da alhaki ya biya, tun da Kwankwaso ya ce ka a yi shi kuma yake a yi. Mun ce ba za a yi ba. In an yi za a samu matsala, suka ce a yi right ne, duk abin da kaga Kwankwaso ya fito ya ce ka a yi
ai ba na ban yaba Kwankwaso ba, dan adawa nake da shi, amma da yi magana ta gaskiya kada a kashe mutane, kada a ɗebi kayan mutane ike ka a yi. Dan mai Abba zai ce shi a yi amma a yi ta lumana bayan mun san cewar wa'in za su fake. Mu zargi muke gwamnan Kano ba da sanin Kwankwaso ba ɗebo wa'annan mutane wa'anda suka zo suka lalata dukiya aka yi kashe-kashe. Saboda haka ba zai zargi jam'iyyar mu ba zai zargi wani ba, ya zargi kansa, kuma shi yayi shi ma da audio da bidiyo tara mutane da sarakuna ya faɗi wannan kalmar. Saboda haka kaga shi ma da saninsa ba ma zargi muke ba, shi ya kira amma ya ce a zauna lafiya mai harshen damo. Kwankwaso kuma ya ce kada a yi, Abba ya ce a yi. To ka gaya mun yaushe za a zo kuma a zargi jam'iyyar mu ko a zargi wani namu? Saboda haka su biya diya al'umma, su biya diya kaya, su biya diya rai, kuma su daina irin wannan abubuwan. Kullum muka zo mu magana muke da a taimaki al'umma. Har kawo yanzu dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ce uffan ba kan wannan zanga-zangar da ta bar baya da ƙura a wasu wuraren. Haka jami'an da kan yi magana da yawun shugaban ƙasar su ma dai har yanzu shiru ake ji daga ɓangaren su. A dangane da haka ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi ya yi amfani da damar wajen kira ga shugaban ƙasar akan cewa ya kamata ya fito tare da gabatar da jawabi ga 'yan ƙasa kai tsaye, wanda hakan shine zai nuna cewa shugaban ya kware wajen iya shugabanci. My appeal at this period is for the president to address the nation. He is the person that is elected. He is the person who is holding the mandate of the people. At times like this, it's time for him to show leadership and address the nation. You can see that's what happened in Kenya. Even when the president was just accused of flying in an expensive chartered flight, you address the nation. Doing so through your aides or appointees is not the same thing, because we didn't elect those people, we elected him. So he should address the nation. Peter Obi ya kuma ƙara da bayar da misali da abin da ya faru a ƙasar Kenya, wato irin matakin gaggawa da shugaban ƙasar ya ɗauka bayan da 'yan ƙasar suka nuna bore kan yadda suka ce sun gaji da zaman jiran gwamnati ta samar musu da sa'idar da suke ta neman ta ba dare ba rana a faɗin ƙasar. To sai dai a wata hira da kafar yada labarai ta BBC ta yi da shugaban majalisar wakilai ta tarayya, wato dai Tajuddin Abbas, ya ce tuni ya tattara bayanan bukatun 'yan ƙasa kuma ya bayar da tabbacin sada su ga shugaban ƙasa ba tare da wani jinkiri ba domin dai ɗaukar mataki na gaba. Mu roƙi arziki a gare su da su dakatar da wannan ƙuduri nasu na zuwa zanga-zanga. Ba ko don muna ganin hakan ya saba mu doka ba ne. Tabbas suna da 'yanci a matsayinsu na 'yan Najeriya su zanga-zanga, amma kuma zanga-zangan ya kasance wanda za a yi ta cikin lumana. Tarihi ya nuna mana har inda ma ake tunanin cewa sun ci gaba sosan kamar irin su Amerika, yawanci za ku ga zanga-zanga an soma shi lami lafiya, amma kafin a gama sai ka ga shedanu sun shigo cikin al'amarin sun hijacking wannan abu. Mun yi mitin da kusan kungiyoyi sama da 25 na matasa wanda suka fito daga kasashe da jihohi daban-daban. Mun kuma ja kunnen su mun roƙi arziki cewa duk da suna da haƙƙi na yin zanga-zangar nan, mafi alheri gare mu a wannan ƙasa shine a dakatar duk wasu ƙorafe-ƙorafe da suke da su, wanda mu kanmu nan mun san da su, mun san irin yanayin da ƙasar nan ke ciki, wanda ba wai su matasa ba, duk wanda yake ƙasar nan ya san cewa rayuwa ta yi tsada. Tsaro har yanzu bai inganta yadda ake so ba, cewa za mu ɗauki duk koke-kokensu, za mu kuma je mu zauna da shugaban ƙasa mu gaya mashi ga abubuwa da matasan ƙasar nan suke fuskanta, suke fama da shi, kuma suke son a kawo masu ɗauki na gaggawa. Rashin aikin yi shine na farko akan abin da suka yi kuka da shi. Na biyu, tsadar rayuwa, musamman yadda abinci ya hawa, wanda ba kowa ke iya siyan abincin da zai ci a kowane rana ba. Bayan haka sun maganan faɗaɗa ma'aikatu da kuma noma da tsaro da makamantansu. To duka waɗannan abubuwa mun saurare su, kuma mun gayyaci wasu ministoci wanda muka
muke da yakinin cewa suna yin wasu abubuwa don tabbatar da cewa arzikin ƙasar nan da kuma inganta rayuwa ya kasance yadda ya kamata. Sun zo sun yi bayanai ɗaya bayan ɗaya sun tabbatar ma al'umma musamman su matasa cewa ga abubuwan da gwamnati ke yi, kuma insha Allahu nan gaba kaɗan za a so maganin can. Tun jiya mun riga mun so mu aika mu shugaban ƙasa da saƙonni na abubuwan da muka tattauna, ya kuma yi na'am da abubuwan da muka tattauna, ya yi farin ciki kwarai, ya kuma nuna mana cewa zai iyakan ƙoƙarin shi duk abubuwan nan da aka faɗi ya tabbatar da cewa ɗaya bayan ɗaya an samu maslaha. To mu tsahirta a wannan gaba dangane da wannan batu da ya shafi zanga-zangar, alabishi zuwa nan gaba idan mahukunta sun sake magantuwa sai mu yi waiwaye wanda Hausawa kan ce shine adon tafiya.